haka haka nine yaro yaron kwauna gida nine yarfe haka kai zaka ba ne da kome kai wai suna faɗin da cewa ni aito na faɗin shiga a hakan bani da kome na kwago da tun da dai ina da kome ai na riƙe rasulu mana kai na riƙe rasulu dole ne ni ko na ga abin da nake ta nema yana ta min ci gaba cikin rayuwa kaya na kana ta ji kai kuna ni dai a yau nake ta yi mana tun da dai na riƙe kalmar nan ba kalma ce ba sai na bi da wani ba cikin ta ba na riƙe Allahu sarki rabba na riƙe manzansa shi ma ka gani ni ko na riga na dace yau na yi fice dan sabida sai dai ka sa ido kai kallo dan ni a yau ina ta jin daɗi na kai rayuwa ta duniya kana ganin ta ne ka irin bayan da kake zaton bani kai wai suna ta cewa bai bani iya komai ba dan idan na fara ma ina ta yin tsayewa to ai a komai da lokaci yake tafe idan abu ya zo ma a dole zaka bi kamar kaddara idan ta zo ma baka san ta zo ba baka san tana ta ina ba ka ji kai ta ina ne to zaka iya tarauta ko ka tarbe ta zaka iya furta min a yanzu kaji to ya aka yi da kai batun hakan ni dai na san ina ta yi haka na kace wallahi Allah da lokaci dai idan ya zo dan a za a so mu a za a san mu ni dai na san ba ni ne nake ta ba kai na ba kai ma ba kai ne kake ta ba kanka ba ko kai ka ba wai kanka dan da ka ja faɗa mun kai ka ba ka kanka rayuwa kenan idan ka samu kayi fice sai ka waiwayo ta baya za ka yi ka faɗin maganganu wanda ba su dace ba rayuwa ta duniya idan ka samu ba yan uwanka su masu ɗan samu mana haka ne rayuwa yake shi yasa kake ta gane mu ba mu samu kwame sai dai koma bayan muke ta samu sabida waito mun nuna musu mu ma so muke sai mun kai su kuma za su taimaka mane na ƙasa ne da su don su mike a san su za su samu na ƙasa su ma za su ba su mana kai dole ne mu ma mu je mu duba yanda suke ta buga shi mu ma mu ba wannan su ma dole za su ba na ƙasa Allah ka ba mu ya rabbi sarki Allah ka ba mu albarkacin Muhammadu Rasulullahi kan amina dan Abdullah Allah ka yi hake ta yi dare da rana ga wasu ba su so su ji mu a duniya su ji mu a cikin wayoyin wasu to in ka tashi ba mu Allah ka nuna musu ishara